Yaya zaki magana ki zai cawo a daidaita sau? Bacin kin san wanda yake tuka a daidaita sau namiji ne? Har abada kullum a cikin zargi na kake? Ba 'yan aiki, ba abokin hira, ba mai gadi? Waje da kuma gadi ka gidan shi? Ni ya gade ni kenan. To lallai dole sai an yi scanning din nan. An fasa yi idan ba su da likita mace. To sai dai a mutu ba a yi scanning din ba. Impatience breeds anxiety. Anxiety lures tension. Ya za ka kwanta haka akan kaya kuma kayan ma na matar aure. Ai ba zan ji wani abu a raina game da 'yar uwata ba. Wani irin kishi ne wannan? Ai ko addini ya raga dan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya na jini. Ya ga adaka kuma sannan ya ga shigarka. Lallai Fa'iza baki san waye shi dan ba. Babu ruwan shi da dangantaka. Namijin kishi. Ya muka iya Allah ya haɗa ta da miji mai bala'in kishi. Kada in sace ganin kafanki a cikin gidana. Pride, namijin kishi. Jealous, namijin kishi. Impatience, namijin kishi. Envy, namijin kishi. Destroys like a thunderbolt. I miss you. Ban taɓa samun soyayya kamar taka ba. Abba ne! Habibu. Sannu. Wallahi na gama bata wani ne ya yi mun kutse kuma da yake naji yanayin maganganun. Kuma Productions hit back with namijin kishi. Nasir a gidanmu ya taso. Na goya Nasir ba adadi. Kin goya shi, kin goya kato a bayan ki. Allah isa tsakanina da kai. Mijin Asiya ne. Ina zo da mijin Asiya. Da ba tare muka zo ba, da shi kenan ban san iyaka abin da zai aikata a gare ki ba. Namijin kishi. To haka Allah ya ce a killace ku a cikin gidajen ku. To duk zafin kishinsa dole fa ya rabu da ita. Namijin kishi. Me ya fito da ke haka na ganki a cikin kanti? Taho mu gama suka yi da mai adaire da sau da mai taxi. Ba dan na cici kota na zo na aje ta nan ba. Allah ne kadai ya san abin da zai faru. Namijin kishi. Kin san wani abu? Na sake ki. Faiza, kai ma ashe gaba daya kawo ku asibitin kenan. Abba Habibu ya sake ni. Ya karasa sake ɗaya ya zama uku. Wallahi subutan baki ne abba. Wallahi subutar baki ne. Namijin kishi. Subuta baki kai ko? To ta subuce maka daga yau. Na fasa wallahi. Ka fasa saki. In kai ba hukaci ne sai baka kai mu mahaukata ne? Na nan da Allah subutar baki ne abba. Gaskiya ni na tausaya ma dan ya kamata ka ga likita. He can't live without her. He's ready to kill, ready to die for his infatuation. Wallahi sai da aka ce. Namijin kishi. A taimaka min Fa'iza ta koma gidan mijinta ta ci gaba da zama cikin rufin asiri. To zaman me za ku yi? Wallahi asiri suka mu. To Ina cikin wani ne. malam tashi ka fita. A hayyaci da nake ba. Tashi ka fita. A ruba min asiri. Namijin kishi. Dan akwai wani dan hadisi mai dan rauni. A dan lalubo in yi amfani da shi in hau kai in zauna. Ka ɗauki kaddara kamar da ɗauki kaddara. Ka mance da lamarin na mance da lamarinka. Gaskiya zaman ka kai da ita ya haramta. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. Dan Allah dan Annabi ku cire na abba. Ranka hannun me yake? Abba akwai matsala wallahi. Shikenan bu kuma yanzu kada mata aure? Sarkin uban kishin duk duniya. Namijin kishi. To ai mahaukaci ne ma zai auri mace santaleliya kamar Fa'iza kuma wai haye da ya rabu da ita. Za ka gane kuran. Na riga na gane kure na sai kuma kure na biyu ai. Ba kya kishi na ne ko me? Na faɗa. Ga baki na dan Allah ka sa hannu ka da kan. Na rage da Allah ba za ta Yi waje da shi. Buga shi da ƙasa, buga shi da ƙasa. Taka ba wuya. Namijin kishi. From the golden ink of the renowned writer Yakub N. Kumo. Produced by Sale Yaro and directed by Ali Gumzak Sak. Namijin kishi. Na rage da Allah ba za a daura auren nan ba. To zan tabbatar da cewa ni ma ina da kishi amma na hankali ba na hauka irin naka ba. Ko ta ba za a daura mu wallahi. Namijin kishi.